Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shirye, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗora bidiyo. Mun gode. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, barkanku da sake saduwa da mu. To a yau insha Allah ina mai sanar muku da cewa za mu fara kawo muku shiri na Hausa Novels mai suna Dafin So a wannan channel ɗin tawa mai suna Abdul Prince Studio. Ku dai kawai ku daure ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙara. Insha Allah nan da ba da daɗewa ba za mu fara kawo muku wannan ƙayataccen shiri mai suna Dafin So. Wannan shiri na Dafin So ya ƙunshi yadda so yake shiga zukatan mutane guda biyu. Gashi nan dai ku biyo mu domin ganin wannan shiri. Kar dai ku manta kawai ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙarawa domin da mun ɗora wannan shirin zai sanar muku. So ku bude ku kalla. Mun gode.